Al'amarin rashin tsaron da ya a Najeriya sai kara ta'azzara yake yi, inda wasu 'yan banga ko kwance 'yan sa kai suka kashe wani dattijo a karamar hukumar San kuma suka yi kokarin garkuwa da ɗansa. Nan take Allah ya ba mu ɗan nasara ya kofece daga hannunsu, amma dai an yi ba ta kashi tsakaninsu da al'umman gari. Hakan ta sanya rundunar 'yan sandan jihar Adamawa suka kai samame a wannan karamar hukuma, suka koyi nasarar kama wasu daga cikinsu. Na koyi nasarar zantawa da ɗaya daga cikinsu wanda ya shaida mun sunansa kamar haka. Abdurrahman Alhaji Yakubu. To Abdurrahman Alhaji Yakubu me kai aka kawo kana? Abinda ya ka kawo ne nan an tuhume mu. Kidnapping. Mu biyar da aka shiga. Aka shiga ina? Aka shiga gida. Aka ɗauki yaro. Yayin shi ya hito sai aka yi harbi. Bindiga bata kama shi ba. Bata kama wan ba? Bata kama yayan ba. Sai muka ga mutane kaman suna hitowa. Misalin karfe nawa kuka? Zai kai misalin karfe 11. Ya biyu ta kusa. Yawwa da muka ga mutane suna hitowa. Wannan ba sai dattijon gidan ya fita. Sai aka yi harbi. To inda aka yi harbin nan shine aka same shi ba mu kama mai aka ce an harbi tsohon gida. Daga nan aka saki yaro ya kubuce ya koma gida. Duba da cewar rundunar 'yan sandan jihar Adamawa su suka yi nasarar cake waɗannan masu garkuwa da mutanen, hakan ta sanya na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar wato DSP Suleiman Yaya Guroje, wanda ya tabbatar min da cewar. To a zahirin gaskiya dai akwai a reporting da rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa muka samu game da wasu mutane 5 suka je gidan wani mai suna Karimu domin su yi kidnapping ɗansa karamin yaro. Sakamakon haka suka harbi shi tsohon, suka kashe shi sannan kuma suka gudu. To ko ta yaya za a yi a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya dabaibaye ƙasar Najeriya? Tambayar kenan da na yi wa Alhaji Bashir Babayola, wanda ya kasance tsohon soja kuma shugaban ƙungiyar tsoffin sojoji na arewacin Najeriya, wanda ya shaida min cewar kamata ya yi al'umma su haɗa kai da jami'an tsaro domin ganin a kawo ƙarshen wannan matsalar. Rashin tsaro a gaskiya shine kan cewa bar son zuciya, kuma gaskiya mu haɗa kai da jami'an tsaro. Duk in ka duba kan cewa ai jami'an tsaro mun ka kwaita da su ba boye bane a bakin hanya inda kan cewa za ga jami'an tsaro suna binciken wata abubuwa sai kan ce su ma sun fara wani hali na corruption na wani kan cewa sai an ba su wani abu kuma duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke faruwa. Amma mutane mu suka kwaita da su. Mutum ya cewa ma ya tsaya a yi gaskiya shi me ya mota ka gashi kaza kawai shikenan. Amma duk ba bata lokaci ba ya bata lokaci ya bada wani abu samu ya bar shi ya wuce. Al'amarin masu garkuwa da mutanen da 'yan fashin daji ya addabi ƙasar Najeriya, wadda a jihar Adamawa ma tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar wannan matsalar. Salisu Muhammad Garba, muryar Amurka daga Yola, ana